Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da al'amura da kuma abubuwan da suka shafi rayuwa. To, kowa ya kalle ni ya san ni Bafulatani ne, amma idan na ce ni Bafulatani ne ba kowa ne zai yarda ba, amma idan na ce ni Bahaushe ne nan ma ba kowa ne zai yarda ba. To alamu ya nuna cewa kenan dukka na jibanci al'amuran guda biyu, ma'ana Hausa ko Bafulatani. To amma ni Bafulatani ne, da haka shi na zo mana da wani abu, ko in ce kacici-kacici tsakanin Bafulatani da kuma Malam Bahaushe. Amma kafin mu je gundarin abu, ina so in dan muku wani ɗan abu ko in baku wani ɗan tarihi gwargwadon sani na a takaice. Hausawa dai mutane suka rayu shekaru masu tsimbin yawa. Bayan nan kuma an samu zuwan Larabawa da suka shigo ƙasashenmu na Hausawa. Sun zauna da mu Hausawa, sun rayu da mu tsawon lokuta masu yawa. Daga nan ne dai aka fara samun wani abu wanda ake cewa jirkicewar yare. Mun ɗauki kalmominsu muna amfani da su a matsayin kalma tamu ta Hausa. To wannan muke so mu ɗan yi tsokaci a ciki mu gani shin Malam Bahaushe ina sane da wancan kalmomin nasa da yake amfani da su kafin zuwan waɗannan mutane ma'ana Larabawa, ko kuma a'a kun manta da su. To wannan shine nan muke so mu gano cewa shin kuna sane da su ko kuma kun manta. Idan an manta ai kokari a tuna, idan ko ba a manta ba shine nan za mu sani. Zan faɗi kalmomi guda uku wanda a kowace rana na san zai wahala a ce mutum bai faɗe ta ba, kuma dai bai faɗa ba ta zama ruwan dare a gurin mu Hausawa. Idan kun amsa wannan tambaya sai ku yi min comment, sannan zan gani sai in ga cewa ha yanzu ku manta da wancan kalmomin naku ba ko kuma kun manta da su. Idan kun amsa tabbas zan tafa muku, idan kuma kun kasa amsawa tabbas za ku tafa mu, kuma zan muku dariya ta musamman a matsayin na Bafulatani, ni na san su ko kuma ba ku sani ba. To, amma kafin mu je, idan wannan ne shigowarka na farko wannan channel namu mai suna Kake TV, ka mana subscribe domin daga lokacin da muka ƙara yin wani za ka sani. To wannan kalmomin ba su wuce guda biyu ba kamar na gaya muku zuwa uku, kuma kalmomi ne wanda kowa da kowa yana amfani da su. Kai na tabbata ɗaya daga ciki ma ko da baka farta ta a kowace rana ba, wataƙila sai ka kalli wani. Na san zan zaɓi ku ji waɗanne irin tambayoyi ne ko kuma waɗanne kalmomi ne waɗannan guda uku. To, Hausawa dai a gare ku, Hausawa a gare ku, waɗannan kalmomin ko guda uku su ne nan ga su kamar haka. Kafin zuwan Larabawa ƙasar Hausa, tabbas Hausawa suna da kalmar da suke kiran sama da Hausa. To, shin yaya sunan sama da Hausa? Kalmar dai ita ce nan kalmar yaya Malam Bahaushe yake kiran sama da Hausa kafin zuwan Larabawa. Wannan ita ce nan kalma ta farko wanda nake so ku gaya min yaya Malam Bahaushe yake kiran da sama da Hausa kafin zuwan Larabawa. Tambaya ta biyu kuma ita ce nan mutuwa. Kafin zuwan Laraba ƙasashen Hausa, to yaya Malam Bahaushe yake kiran kalmar mutuwa da yarensa na Hausa? Wannan ita ce nan tambaya ta biyu. Wannan ita ce nan tambaya ta biyu. Tambaya ta uku, yaya Malam Bahaushe yake kiran makabarta da Hausa kafin zuwan Larabawa ƙasar Hausa? Wannan sunayen kalmomi guda uku wanda nake so ku gaya min yadda ake kiransu da Hausa kafin zuwan Larabawa ƙasar Hausa. Kowa ya san cewa sama ba kalmar Hausa ba ce, mutuwa ba kalmar Hausa ba ce, sannan makabarta ma ba kalma ce ta Hausa ba. To, shin yaya Malam Bahaushe yake kiran waɗannan abubuwa guda uku da Hausa kafin zuwan Larabawa ƙasar Hausa? Ina sauraron ku
na gode, ina sauraron ku. Amma dai kada ku manta, idan wannan ne shigo ka na farko, kai mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar kashi na gaba ya fito ko mun ɗora shi zai same ka. Na gode, sai mun haɗu, sai kuma na ga amsoshinku a comment. Na gode, Allah ya bar zumunci.